inawana nasuka munche zo munche silu na araham araham shilu wana nasuka ptote nda ke family ke munche na ke baba uwa arso ko kaka zuwa bisa araham ke nda matanka de yara duka mutu karka kasance wanda ke nyanke zo munche nozali ce wanda wa hasata wanda wata da muke kasance wanda suke kasance suna sai zo munche على أرهام شيزا رضي الله عنه حديث أي شيء واني من واني سعدي كم جن رضي الله صلى الله عليه وسلم أشيء إن رجلا جاء إلى رسول صلى الله عليه وسلم قال كان لي قرابة عصيرهم ويقاتلونني واني سعد واني مكمل جن رضي الله أشيء ناقة سنجن هذا زوج ربيع كبير مче كمان فاميلي بوكو كبير كمتر زوج ما نوى دنجي نا عصيرهم كان li qaraba asiluhum wa yuqatiunani na kasance ni wato ina sayar da zumunci ina kai musu ziyara amma su suna gudu suna yanka zumunci wa aksiri ilaihim na kasance kuma ina cewa ta musu alkhairi abin da dai addinin qur'ani da addinin alaka rasulullahi kuma mutum ka zama mai yi alkhairi wato ina musu alkhairi da yawa wa yusiunani abin da su na su biya ne shine abin da ya zama Amerika mun gaci wa ahlun ilayhi na ka sanje kuma ni wato ko bai shi zuciya na na tare da su ko bai shi dai wato masalki na ahlul mutikin garuwancin masalki kenan amma ba masalki ake ba wato ganga na duka da abin da ke rayuwa cikin jiki ganga na duka tunani na duka yana tare da su wahum yajharuna bi su kuma sun jahilce wato suna bari ne suna kuma sabawa وقال الرسول إن كان ما تقول فكأنهم تصفيهم ملل ولا يزال معك الله زهيرا أبدا كفر إن ديك سكياني فالله لا تعبك الله زي ما كتير إسا الله صلى الله عليه وسلم هنا عمونا من الوقت والسد زمان تبتون واند مالا كيكو كنكو بشا أبدا ما مالا كيد زمان تي أنا very important إسا وانا عديس انساكم ايكي واند كيسو الله يمع البركة كيرا يوانسا فليصل الرحيم kasance wanda ke sai da zumunci waye na kara mutum cikin hadisi yace ahab man ahabba an yabsita Allahu fi rizqi da mu kuma wala gashi nan talauci ya biya da min dare da rana wanda ke so Allah ya yi albarka cikin arzikin sa wayan sha Allahu fi asri da Allah kuma ya yi albarka nan ga malum su yi ikhtilaf wai su ga ci akara mai rai do sawon rai rai kuma nan shi da Allah ya riga ce wani har kamar mutum da 40 yawan shi azana rayuwar ka da komin da zaka zauna cikin wannan kasashe sa malu automatic ba din zaka kara maka amma shi malu ba su ka fassara wannan hadisi kamar Allah ya ce kai da kike so a kara ma sawanci rai shine Allah ya maka albarka rai nan kai kali ko mutu ne amma kai ya baba da wa kai ya baba a can nan Allah ya ce wanda ke so fa yasa da rahimahu ya sanda zuci kasance wato shi da bin da zama danji ne wasa da danji yau alhamdulillah muna nan kullum muna sanin muka duba yau Allah ya muna kaiwa ne yau ko da ba mu da komai wallahi muka gode da wanda suke gida da hifi ta mu muka wanda suke gida ina ce mana kuma annun da ke bayar rafi annun da ke garba don yau muna ga mu dukan muke gari ba ka tashi ba baka kariya ba ko na kariya amma an samu gida wani ya tashi mala shi da yali na fi da za su kariya ba abin da za su ci da sa ba ya tashi ni kaman bai san left and right shi ba bai san zai je samu abinci ba amma yau nan dai in dai an ce gari ga wani ya ce ya ji nuwa shi mu ce kariya ne ko ya ya dai ka ci ka sha in sa mu ce kuma alhamdulillah dai sa wannan hadisi manzo Allah yana gwada mu kaman silatul arham yi kokari sai da zuci so nan karshen shi ce na karshe na hudun sheke wasallan wasalla bi wa wasal wasallu bil layl wan nas niyam muna cikin watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam horem mun karanta wannan hadisin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man kama ma al imam hatta in sarafa al imam kutiba lahu qiyam al layl when they stand the sada shi da imam yazo masallaci malam shi ne ibn imam sallan asha sallan sarawi bai yi biyu ya wuce ba bai yi hudu ya wuce ba wanda ya zo
masalaci yabi liman muce daga sallan isha aka haka aka gama sallan isha aka fara sallan tarawih yabi liman ba di yayi wuce ba ba gudu yayi wuce ba har yayi kokari wai liman ya kara ya kara da safa safa da wutar wai kuce balahu ajr qiyamul layl za za na maka da wanda ya tashi da jama'a wanda ba su da abin ga mun ce wasu na aiki wallahi kai kokari yau juma'a mun baka zuwa aiki ka kasance kai tarawih har ka kai ka kasance rana saba tun da baka zuwa aiki la kai shi ashan na kai da liman ko ana zana maka lai da qiyamul layl kamil yau mun zo lai na ce mun qiyamul layl ina ganin lokacin da mun ce eh za mu fara manzon sallallahu alaihi wasallam inda ka ce mun ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila shaka ce abin ga wannan sahabi Abbas wai wata rana ya zo wajen halan maimuna bitu inda maimuna na yi kwana wajen maimuna matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ta kuma abin ga family da shi Abbas wai da kai da dare nan maimuna kai kuma mata su suna da uzuri manzon ya tashi fara nafila nafila wai nabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara nafila ya karanta fatiha she ka surat al-baqara wa zannantu bi annahu yakfi fi mi'a zai sadda wannan sallah da ya karanta ayoyi zuwa aya 100 manzon bai sai aya 100 ba ya wuce al-baqara ya kare kuma nafila kenan ba ma cika azumi ma kenan hai Allah manzon annabi mu yi kore manzon Allah kalkana lakum fi rasulillahi usra dai sai kan wahararba ba ya wuce har ka da suratul bakara kuma ya san san suratul bakara ya kama ali imran ya kare ya kama suratul nisa ya kare malam shi sahabi sosai Abbas ne ko Anas ne sunan nan gaba anni hadha al-ism ibn Abbas ibn Abbas kisa ta ibn Abbas shi ibn Abbas ne she yake wai wato ni da kana na gaji gajiyan da nayi na mutum kar ka zama wato gajiyan da kai na don ya gina zuwa na surori ki masu sauki na Qur'ani wai sauki she yake to na zo na manzal na sayyida kana kana karatu har da ya kare shi suratul nisa kuma fa nafira guda ke amma ina ga mun manzal da inda Allah ya kira mu kun da gari da kalila sai sa mun zo na ina ce wannan wasallu bil layl wan nasu ya kada kake so karshe da shi ce ta duhu nuna aljanna bis salam za ku shiga aljanna ba da wani wahala za ku shiga aljanna da jin dadi da aminci wanda ke so da gaba ba nasiha da manzo Allah ta ka kasance da sallama da ciyarwa da sadda zumunci da so sallan dare mu ka samu aljanna very easy Allah sa mu samu na ga hutban dan da kana da yawa amma mun ce kamar karfi 8 zan fara tafsirin mun sai da hutu mu na mun kanta Allah karba shi ibada mu ta yau cikin wannan juma mun ga Allah ke mu samu juma na roka Allah da samu cikin da yake a juma ila juma ko kafirat ila ma baina in juma zuwa juma akwai yafi ya ku kura kuran mu har wa samu juma shi sa din da muka yi juma da yau ce yau ga Allah sai yafi mu wannan Allah kan samu juma karshen shi hutu mu kenan ba kare ba mun sai shi ne zamu shiga shi karatu insha Allah da ya insha Allah Allah sa kan kula kai amin Allah ta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين جماعة سنخرج وحده نا باب هنا بسلم نا فتا وحمد الله كربي بارم ساشي وحمد مبرم دمكي نافل لدمكي وبنجي عبد الله سام ودن دا ذا يافي موسو كرا ذا يافي موسو كرا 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 يسو Allah ya sa mu cikin wannan zaman cikin dadin kai. Amin. Wa
ويا الله إسامهم ويا مسامهم وشكشكين أشر الله واكر ويا مداجي وزرق مودة نقمدة سويدالي مسام ليلة تركب أنا أرواني جاران كدام شي تفسير إنه ممكن يوجي إنه يكون ده ساتي ليوجي إنه ممكن تجي يا بني إسرائيل ناقل كسكور يازو كدام ورينا ومن شكين تفسير إنه ممكن يوري ممكن مسكما أبناء الصالح دوكان سمور كموسى كان دو بني سرسوفتو من جنس ياكوب يارا النبي ياكوب أما تفسير إنه نزولنا إنه يعقوان ممكن بياني كمولي نبي الله الصالح cikin tafsirin da wurina da na kawo shi suka sa mai suna annabi salih ma'ana salih wato mutumin kirki yasa sun karshi ya ko cikin tafsirin da ke wurin annabi allah salih kan ko to wurin ne sa ni na ga na shoto salih yasa ai kan yiwa da mu sun zamani annabi salih nabi salih annabi salih ya ani annabi allah yaqub ya buda duka su sun fito wajen yaqub she laraba suka fito wajen isra'il duka su kuma kara annabi ibrahim inda aka ce maka ina yahudan suka fito suka ce jinsu su ya fito daga min yaqub shi yasa kuskure ne wuri na ban da allah ya fara dai kuskure ne mu duka kowane kuskure ya fito wuri na amma shi yasa bayani da nasu kawar nan kawai san bare ne gaskiya shi yahuda asalin su min yaqub ban da allah ya kara mun ne allah sa ka ke to kuma munsa ada wannan tafsirin da muka yi lasu munsa ayan 57 walakin narja ayatul wahid mun kuma aya daya don su ne tafsirin yayi kan da zan sha wa zallan ku da ku billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa zallalna alaykum al-ghalam wa anzalna alaykum al-manna was-salwa كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون Allah yana kuma arwa yana kira ina continue yana karanta ma Yahudawa neman bai wanda ya musu wannan abin da yake karanta musu domin su yi su gane kuma lalle Allah ya yi musu alkhairi ne wa yake wa zallalna alaykum al-gamama wato mun soko da girgije muka gar girgije nan ya rufe su abba alheri da fiya ka lokacin da suke ci wannan aya ta so ko lokacin da da ya kama da hadisin tai ha yazo yakin nan da annabi Musa da al'ummar suka bi wani kauye da ake ce tai wurin nan suka saba annabi Musa da Allah ya horo su su je yaki da suka je wurin kuma bayan sun fita su da annabi Musa ka duba bani Isra'il ko bai yusu malam sun yada aka kai shi su saba mutane masu saba alkawari ce sa Allah ya ce saba wa alkawari su yayawa Musa Allah ya hore kaman su je wurin su da annabin su Musa su yi wannan yaki da suka ke wannan goba ya ce inna la nadulaha hatta yahrudu mina fa in yahrudu fa inna dakhilun madinatul jabbarin aya na ce wannan madina kuma akwai wato mutane masu karfi ne amma wato Allah aika shi annabi Musa da shi su ma su je musu dawo koko yaki suka yi rada ne Musa shi suka yi sun kusa kofa da lokacin Musa mun ba mu ba mu sai sa ba mu ba ba mu ba mu ba mu shiga wannan kauye da abada innaka tayya in sahara suka ki su yi wannan yaki tare da annabi Musa wurin nan Allah ya lane su yace 40 sana yatibuna fil ard Allah ya lane su kaso 40 years bayan wa'ala ga gishiruwa ga ba abinci ga ba komi kiwa ala sosai amma mutane ne bayan sun ga ban sun gaji dole su komo da annabi su suka komo kuma suka nemi gafara Allah tabaraka ta'ala shi ya fi musu wannan kuskure da suka yi su shiga wannan gari
annabi Musa Allah ya fi rasu kesa wannan Allah yake yake ba su labari yake ku duba lokacin da kuka kasance cikin wannan sahara don gurin nan garin sun da mutane ne wai sun kasance cikin sahara suke ba wai wani gari aka gaba da amma mutumin da bai so ya ko ya shaka aka sa su ai sun saba da annabi su asu bi annabi Musa ku shiga bari ku yi wannan yayi ko mutane da ku suna da karfi malam Allah yake shi bai bar annabin sa bai bar mutane su ga imani kuma Allah ya hore ku bi umurin Allah ku shiga wannan duniya amma ba su suka saba she Allah yake bayan wannan da nan yafe musu da she ayyana yake ba bayan yafewa ina ga aya shi ta hanya ya tsaye zuwa gaba inda aka lane su aka gar su fote su ka sauka cikin wannan sahara da wala wa samu abin da she yanzu aya Allah ya kawo aya mai ba da bayani before shi wannan aya to ku duba lokacin da kuna cikin sahara da rana ya kinye su ga zafi ga komi amma da Allah ya karbi tauban su wai shi ne Allah ya rufe muku gurgizi bai rufe muku ba ne ko ma muka man hamdulillah kamar da yake ba ku cin zafi rana wani ma kuke so wato Allah yana ce wani ma kuke so yi da ku wannan alkhairi da nayin ku da kuke cikin tayya amma bayan kun saba mani Allah tabaraka taala na duba wannan malamin da ke tausan ku da yafe muku nake kaman zafiya da meku na so muku ko muku da girgije mala ya rufe muku rana amma daga mu duban da girgije ba yana rufe rana ba kaga kan zafiya mu ya sauki wannan akwai mai wanda yafi wannan akwai niman da yafi wanda kuke cikin sa na ya rufe muku girgije wa anzalna alaykumul manna suna wurin suka ji ciwa ba binci ba ko misalan da ke tashi murka Musa wanda suka je ya dinya suka ji suka je Libya so ya kama da su wanga tafsir ko wanda suka tashi cikin sahara wanda suka tashi ribani haka Allah ya sun san wannan alama abin da ke cikin sahara ruwan da abincin da kake rika da shi dai ya kada to kai hasara shikenan ba kamar yanzu mai da dalin ga Allah alhamdulillah yanzu muna da su pampers ya baka da rashin kai da zaka ba lokacin babu kesa ka zoro kenan kana kaiwa inda kai ka koma ka koma kuma ga ba ruwa ga zafi Allah yana ce muku kuma na rufe muku gurin bakara wani ya rage muku zafin wannan rana wa anzalna alaykumul manna naso ko muku da manna manna na waina kaman zuma ne kaman zuma nan na sama ne ba na duniya ba ka duba wai suka je nan ana kaman zuma sai su dai don su bada dadi man su to mu yamzuna hu bil ma ya kuma su gama shi da ruwa kuma ka ba su su dadi wato wannan ga Allah yana ce ku mutane ya kuka sai da ku ma'anin shi ya kuka yi kishi ruwa ba ruwa malami Allah na so ko mu ku malami wanga ku malami kuna dai ba wa malami kuna shan kuka wala cikin wannan sahara wal wasarwa kuna so kai sanwa ga yana kaman wani nama nama soso wanda abinci a janna wanda ga kuka abinci biyo ga abinci a janna Allah ya so kun su suna duni ana ce su abinci sama wa anzalna alaykum almanna wasara kulu min tayyibat ku ci abincin nan da ya zama na halali domin wannan ga kuka aya na ne kuna ba zai gwada musu kafirin da za su yi bayan wannan mutane ne farko Allah ne ma da kuwa sauran inda tafsira ma da suka ce kan sun saro fote suka yi wala da kuka yi tuba Allah ya karbi tuba ya yafe muku ma da sannan cikin sahara nan ma da kai kaman ga zafiya da ne ku ma da ce so kun ku da gishi girbi da zai kufe ku ga ba ruwa abin da za ku sha ga ba abinci ana nan shi Allah ga shi nan ya fara so kun ku da abin har kuna sha gashi ne na so ku da abinci abincin ba yanzu zaka je ka nemi ta ce ka sa wuta ka gasa ba an tun gasa nama kuna ci akwai bai wanda yafi wannan jama'a da Isra'ila ya ku ge so ne Allah ya ku ulu min tayyiba ku ci abin da ni Allah nan da ba ku ya zama shi tayyib ya zama halali ya zama ku arha ya zama ku abin da na so ku mu gona ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlamun ba mu zalunce su ba fasiye su da kansu ka kasance zuwa da mai me yasa Allah kai ce musu kamar ba su san ba mu zalunce su ba su da kansu ka kasance mai sun zalunce kansu ka duba wanga abin da Allah ya ba su alkhairin da Allah ya musu amma da karkin sun zo su kuma saba ma annabin su
su ce kaman yanzu ba mu so mun fed up da abincin kasa akwai zalunci da yake aka ba ke ka je kai goman ba ba ke ka je kan yanka sunsun ba ke ka je kan yanka agwagon ba zagon ba ka kira abin da kike so ke kana nan aka so kuma abincin an dun prepare shi a kare kamar da yake aljanna haka za mu samu ba in mun ce kamar yau ina so naman kaza za ka je kana neman kaza kan yanka ko na gajiya kana nan shi kaza an dun so ya kawo maka sai zo in kace na marago kake so kana nan shi rago ya fito abinda kai yazo hatta rafi kalbik Allah ya rzuka biha duk abinda yazo cikin kan ka abinda nake da niyya yau cike ga sha da biyar gashi ne yazo gaban ka shine Allah ya musu basu ka aljanna Allah bai so ya basu je wani aljanna amma she basu je ga abin shan ga nan ku ci kawai ma da min gari kintu ba da wala ba ba da ku kuka shuka abin shin ba amma duka ka sun zalunce kansu wama zalamnahu kam zalunce malam wadanda bani isra'ila wala kin kai mu anfusan sun kasance wani suka zalunce kansu وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا باب سجدا وقولوا حتة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. الله قال شيئا جيشا اذكروا يا بني اسرائيل نعمة عليكم في التيه. تيه هذا ممكن بعد تفسير فاخر منه. yanzu shi yanzu nabiyun kun sai ce ina ce wa id kunna dukhulu hadhihi alqarya Allah yace ya gidan muka ji ya bani isra'ila yanzu sun kara na can kenan sun kara na kai suka fito bayan sun kafirta da Allah suka saba ma Allah umurni Allah kamar Allah yace ku je ya gidan suka kiya basu yi hakan suka ce annabi Musa idza ma anta wa rabbuka fakatil inna ha huna ka'ibun je kai da Allah ku je ku wannan ya kuma muna sai shi zan ce ayoyin nan a cikin shi suratul bakara ga yana gaba babu sun saba ma annabi Musa suka ce idza ma anta wa rabbuka kadu wa batun banza je kai da Allah ku je ku yage inna nanu ha huna ka'ibun ku muna gona muna jira girman kai da saba alqawli fasu shiga amma bayan su da kansu insha Allah ya bar ranar ya ji su mun wai ji su ki shirwa ya ji su amma da suka yi tuba suka koma wani manzon annabi su Allah bai kiya ba wanda alama na Allah na gora kamar da yace inna rahmatullahi wasi'a wallahi yace ko bai yoshi yace ni Allah tabaraka wa ta'ala dare na shi da nuna ina wanda ya kuskure da rana Allah shi ko bai yoshi wallahi kamar da muka yi ba mu haka ba mu tafsir kamar wanda ko fir'auna ma da kan ya so yi inda ya yi tuba ne kamar da muka samu kisa ya ba mutum tsoro ba kamar inda fir'auna da ake so a fidda ran shi mala'ika jibril na diba kasa yana tura mai baki don su bar kare ya yace la ilaha illa allah Allah ya hana mala'ika jibril kamar lallan ya yi tuban ya fadi kalmatin nan da gaskiya ikhlasin kamar lallan ina so Allah yana so ya yi tuban ku shortly wajen mutuwan shi wallahi Allah wai da haka da tuban shi wai jibril na diban kadan abin kasa yana gura mai baki gobe ya hana mai kalmatin shahada gobe ya kai kaman kai wanga ya tuce malaika kenan mutu da ya ga mun ga fir'auna da yace ana rabbul ala ga wanga girman kan da yayi buka shoti nan ga shi da samar jan da dize wai shi na gura na sha Allah ya hana mai cikin Allah na so ba wasa law kana na bi ihlas wallahi da ya ka tuba kan fir'auna kisa wanga yana gwada mun kaman malam Allah wai ko bai shi ba bai mafto ko fan sana bude ko ya kai lefi kamar muna da yace wallahi law ataitani wala tushrik bi shan fa inni kafartu lak ko ya ga zo ko da zurmi ka da wai wai balaga ana as-sama ya kai kamar mun ce kamar sakan kasa da sama zurmi ka ya cika ai ya samu ka hadisi mun zuwa da sahihi والله يجي كتاو ودينا ما كان شرك والله كان من كفر الله يجي ودينا يا في مكة الله هنا سوا كيسا الله كي تونا مسلمين وعيس كل نجو كل هذه القرية بايا سون كار نكيا نسوك زوك ما مال ما سوك شيء نعى الكل قرية فكلوا منا حيث شيء تمرقدا ودخلوا بابا سجدا
وين عن جواز سوق بيت المقدس لكن أنا سوق كار كار عندا أنا نن سوق تو مче كمان سيد كي أنا إيجيبت كي أنا سوق تو كي كي هن كي هن نن سكانين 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 مче سكانين إيجي كوكو سكانين سكانين سوق إيجيبت بيت المقدس فلسطين يانزو سون كي يتباكين فلسطين كي يسون توبين الله كي باسون كمان باين من نكمان ده عبيدا كي شيء سوكما سنزو سوكا فكرت هنزو سوكا كي كا كافر مче نزاسو نفرم الله يشري يدوكونو هذه القرية كشجع وانا القرية وسمعنا ما سمعت هذه القرية هي بيت المقدس الله يكشجع وانا كوي نداك يكشجع وانا قري وكلوا منا عايز وشيتم كشيل أبين دكوك يسوع كشجع وانا كوي رادبا ونقولوا بابا سجدا كشجع كما ما تكون عيدا أمورنا الله ساجرين لله أو كبي أمورنا الله وين ده سجدة ماذا سجدة نحن أقول لك كأي ده أقول لك الله ساجدين لله وقولوا هتتون قاعدين على بورك وشيء الله هتة الله حتى أننا هتايال ما أنا هتة كنا الله كيافي يومنا كراكرم ما شو سك جوري سك جوري وين وكم كوك تسارع وجمال ما توم بني إسرائيل عاد شيء سجدة شيء سجدة من كوي ساجدين واتو ولا بس يا سجدة كم سجدة ده أقول لك الله يا أخي تفي أنا تفي أكن عشان كوي أنا أما ويسون شد ماله مزخرفين ماله سونا رفيف ما كسكن جينا خلاك بعض الصوت ده عبد الله يجسوا الله عجيب شجعني ساجد ممكن شجعنا واتو ممكن شجع واتو ممكن شجع أنا ربنا سبحانه يسود ده هو بس بيربا يدري ده الحمد لله مبين ومنا ويسون شجع سونا رفيف هو بسون شجع اللي هو عروس لون كريمك بني إسرائيل أجي داشنا أجي كشجع ورم كم كشجع بيننا كتجن داما كشجع ما لقونا يدنا عمرنا الله كشجع بروك الله كما الله يافهم كذنوبنا حتى ما حتى أننا هتايا ما نشجع اللهم حتى أننا هتايا الله كيافهمنا كرا كرين نا أجي نغفر لكم إن دي أكبر كفدهم الله mu Allah ba mutaba kiyi malamin mu teku ko ya gudu ku ce da hitta Allah ya fi mana qur'an wasanazidul muslimin wannan malama suka ce kan wallahi inda tuban kai azman al-ikhlas nazidul muslimin ziyadatul muslimin wala nubaddilannahum wala nubaddilanna sayyiati ma sanat ziyadatul ihsan kin Allah ya ce muna so shi mu kara musu kuma alkhair minina alkhair ce mun ya mu juye da zulubin da da su ke na kuma mai da shi alkhair mun bai da shi Allah na yake so Allah na so wannan ba inda yadan kaman lalle gaskiya shi tuban nan da kai shi komo wanda ka komo gare shi ka komo da yadda da imani da bin umurna Allah yace wasanazibul muslimin za mu kana musu alkhairi ne yau alkhairi ne shi ne muna so mu Allah mu doki zulubi da su kai 1000 da su ne 40 years 40 years da su kai da zulubi na muna so shi mu bai da su gota haɓe kamar da jama'a suke ce me mutum ke so tana Allah ba Allah sanu wannan duka yana ba labarin taurin kain da malam bani isra'ila su ku shige kauyen kauyen sajidina lillahi subhanahu wa ta'ala kuna sujada kuna yada da Allah ku ce kamar Allah ya fi muna kurakuren bisawabil azim shi sai ce fabaddala allazina zalamu ay غير الذين ظلموا فقالوا قولوا غير الذي قيل لهم سنة مجانية أبين ده الله يجيب يجيب الله يعفي منا بس يجيب حتى ما سو سك ساق أي معلومة سو فريعة سو سو ما سو كف سو نجوي وده سو أتشين شيء ساق وان نمال كوي يجيب ما كان أدبارة وسو كشيب ما ده لوا وس كوكو تباي أنت كوشيجان كوشيجان متى ناتفيه نينا شيجان أما هو نبي سو نينا ده وده سو مجانو نعم سو فانتازي أنا ليه yanda da shi yake egen dama umurna Allah suka ke yasa Allah yake fa anzala alaihim ta'un karshen ayan Allah yake wasalazil muslimin to kaje gaba faddala allazina zalamu qawlan faddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rizqan min as-samaa'i من السماء بما كانوا يفسقون لا نارينا عبد الرزاق إن سوق سالي فقوة الله يجب أن يكون هناك
وشيدا كتير الله يعافيهم نزومهم وشيدا قرين من بيت المقدس لا قرين الله كي سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الذي باركنا وشيدا وانا قرين ونماء البركة وجعلنا ويبوتان الله ويبوتان الله دورنا أقوى مسألة كنما أقوى على خير شيء لذاك ويسلى نظر لك لا تشد الرهان إلا إلى السلاسة قرب يتفيا مينيسا فاشيلا قرب أقو يتشي مسجد هذا ومسجد الحرام وبيت الأقصى قرب كان ديك من متون كان على الكودين ألا يمكا بي وكسي ووتي كتعاكا تجي زيارة كينا قرب موزاوة كمين دتورا وانجماع اندى يمكا جيش دتورا وصنعين ألا يباكا كودي كوا كسي تكو كسي تكو كسي تكو كجي فالما كو كجي ونور ناين nanzo Allah ce inde za ku je malan tafiya anya mai nisa ne to ku je kaman garba uku ga shine masala ke na gomme kana zuwa gurin mur kana fatan da wanda so dan kai sallah cikin sallah guda cikin masallacin manzo Allah sarwana baka ta wuzan ta an baka abin ladan abin ga sallah 1000 kai sallah 1000 cikin sallah guda cikin masallacin manzo Allah cikin masallacin baitul haram baba 100,000 tamam a din wasan muke in kore mutane ma da aiko kana je haji kana so ka je ne su ko da gaba sallah guda fa yanzu ka menza muke ila sargafa nawa ka ce manzo Allah ya ce 27 ko da kare amma cikin din masallacin manzo Allah naka samu 1000 da baka ba sun ka 1000 she da masjidin haba 100,000 ka duban dai wan wi kai imanin ladan da zaka komo da shi she yasa mutum kana fatan bane daga san a shaki nan da gara ce kai kokar kaman zuwan da kace na mala kana so ka samu salloli ke wa cikin inda ake kuke cikin harkokin masjidin wai sun kaje da kaji wani haka wallahi yar ga daga ko wani sandwich shi gurin zai soyayya ta fariye shi gure yake ina kwana cikin masallaci baitul haram ina so ne sa so ne biyar mu ka isa ko mun kwana biyar na shi maka tu zai ci maka wallahi ina ci ta ka wurin لا تشد الرهان الا الى السلاسل شيسا وانا قلت من الله الا انا جيرو سوف ادخلوا باب السجدة وشيكا تشكين شي بيت بيت المقدس وشيكا تشكين شي بيت الاقصى وشيكا وانا قريب بيت المقرين وشيكا وانا قريب وقودة مع الله كبي امورنا الله وقودة وانا قريب وانت مجيكا مع الله يا فتك وشيكين كيها كيها نواني سهاراني da Allah ya lane su Allah ya lane cikin mufassiri wanda suke fasar ko cikin sun zuwa wurin 4K ya zuwala ba ruwa ba din shan sannan kuka yi neman kuku ka nemi annabi Musa ya nemi ku gabar sai Allah ya yafe muku she yanzu kuka wuce yanzu kun kai bai tama Allah ya ce yanzu kun kenan ku shiga wurin ku ci abinda Allah ya muku halal cikin wannan gari ku shiga kuma kuna godiya ma Allah fa baddala allazina zalamu qawlan Allah ya ce ku ce hitta ku ce Allah ya yafe muku amma she su suka saki wannan wannan ma'anar shi kaula alladhi kila lahu abinda ga je su ce hinta ne su suka saki Allah ya ce su shiga sajinin she su suka shiga da duwa wurin su ku shiga da tafiya da kan da abin ga da mutazallilin kuna yare da umurna da ku shiga kuma da yare da umurna Allah mutun da shi mun ku ce kaman da sarki zaka zaka shiga ka abin ga wajen sarkin eh alama na gudan zai kana da respect Allah yake ku shiga sajidina na wato kun shiga wannan gari kuma yana da umurna Allah da respect amma don ba su suka sake mu abin da Allah yake musu ku shiga kuna masu sujada sun ke sujada ku shiga da tafiya su suka shiga suna jan kanwa musu ani yahudawa kenan Allah shirya da su fa anzala allazina zalamu rijzan da suka saba umurina Allah da umurina abin da annabi Musa ya hore su fa anzala allazina zalamu rijzan sha muka soko musu da azaba eje muka soko musu da ay rijzan fa anzala allazina fa muka soko musu da wato bala'i ta'un shi ne wani bala'i ne ya shigo malam ku ba wani zai fita أنزلنا عليهم طاعون وبلاء وبسوكم سيد بلاء وقال أبو سكرمون عن لما كانوا يفسقون وان تعدين بكتصوك كزنتفاس كنت يسوكي كوبي يشعبين أكي تشينو سوكي تشو ساكي
الله يجيكم كسوق مصلح بلاقي عذابا the first kind of thing is سبب إسيان النصب والصعب وان أمورنا النبي سوم قبل الصعب وابن عن موسى يغرسون صبر الصعب وابن الله يغرسون صبر وان النصب كسر شيء لكن يا فاسك الله كي أنزل الذين مكسوكو مصري بلائي تجيوهم فأنزل الذين ظلموا رجسا من السماء بما كانوا يفسقون دا فاس كان تنسوكي إنشاء مكسوكو مصري عذاب هاي رجسا معنشي وباء بلائي دا عذابا كينا الله يسوكو مصري وصوكي أبيهم ورنا الله نبيو لكم عذابا دا الله يباسوكي إذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعصوا في الأرض مفسدين وانا آية لك جدا شيء كما ليتو فرقو لوانا مخلوق بيانيزا I want an ayah in a bayar yakin da suka kasance cikin sahara wa idhis taska musa li qaumihi yakin nan da suka gangara sun ga suna cikin sahara shi dai hakinan ba su kai baitul maqdis ba inda suka yi kishirwa ba abinci ba komai ga sahara da azabi Allah yake na ruke musu kai da Allah shi fa'alu yanda yaso yaso ko da ayah din da aka rubuta Qur'ani kiran yace ku tuna yan bani Isra'il ya وإذ استسقى موسى عند موسى بكرك موسى كرك الله سبحانه نروى من قال بش كشوا يجيم بابين شباب روا تسقى كنا روك الله كيبان روا فقل نجرب بعصاك لحاجة شنقة موسى لعل دقس عندنا كنا كبوغا دوسي فانا هنا أقول لك هنا علامة كمقول إن سهارا بدوها سنباء بقوي كأهور كما أقول لك amma da Allah zai yi tausan shi ce Musa itacen da take kan nan buga da su dan dusi ya annin Musa daga wannan sandan ya buga dusi yace mishal yace tafajjarna minhum 12 ayna shamu ka gure musu ruwan muka yi musu goma sha biyu wato kuma ce kamar yake goma musu kamar rijiya goma sha biyu me yasa Allah yasa yake goma sha biyu kuma yayin lokacin Yahuda kabilan su goma sha biyu amma Allah bai so su kuma igadama da juna she musu rijiya goma sha biyu she mu na kowane kabila rijiya wajen shan ruwan shi don yi ka duba Allah na so su alheri inda so ya musu da Musa ya gure goma rafi guda ne rafi ne rijiya ne har yace da Allah ya ce fa fajjar la min mu a aina muka bar ruwan nan aina nan ruwa kenan na fitowa kaman dai rafi kaman dai gulbi Allah da ana so ne wato ba shi musu guda fito ko yaje bi baba amma Allah yana so su sai sa Allah yana tarkidi hamsu dallalai wallahi su san Allah na so su yace ni Allah da zai kuma da Musa ya buga abin da shadabara bi yayi goma sha biyu don kabilan su goma sha biyu kuma fana na sakani sha Allah ya nuna ma kowanne kabila ganaka kaga yiwa Allah ne ya gane kowanne kabila sunan shi me kuke so Yahuda me kuke so mu ya bari sa don kare ka musu gaddama ففجرنا منه 12 عينا مكبودا موسى ما لا يقوم موسى رافي قوم شابيو قوريك يا قوم شابيو سميه ما تشار وجم ديبا قوان كوان مكبر عدية دم وجم ديبا روح قوم شابيو دم كبيرون سو قوم شابيو قال علم كل أناس مشرب قوان كبيرا تعقاني وجم ديبا قوان دم قوان كبيرا الله فتكيلا هذا نسكون يا جيكنا kuma zarta Allah ya aziz mutum ba wani abin mamaki waje Allah ya zaba suna ko ko ne da zaba suna gwada makabila gana yace fa alima kullu unas mukam nuna makuwan kabila gana ka don su wanda kare ka musu gaddama kulu washrabu min rizqillah ya ku bani isra'ila ku ci ku sha abincin Allah azzakin Allah ma'anar sa ku gode ma Allah wannan baiwa da Allah wato la tu'adu wa la tusa bai wanda Allah ya nuna ba ya kibla
ولا داسوا في الأرض مفسدين كم قصة جودة داسوا من سنة برناك القصة ولا تتقوا في الأرض كم كيد هد الله عنده جيوة جيوة قاشنا كنا تكين سار باب وباب بنتي ناسو مكودا ناسو كم كودا منا ناسو كم كمالا دابين دابوك كافر كمالا نايكو يا في أمي قاشنا يدكما ني الله تبارك وتعالى ناسا موسى يا دوكي سندان يا أبو كان بوسي مالا نفتهم كدروان كن ايقون كن وانكا كن شا مكاكون كبيا يوم دي وني غريك يندواك هنا عزون سونا والمانا تنوري كامسون يحسون قولي مالا mutane ne bi force sa mo wa da tuke ce wallahi mun mu ba mu je su su mali ko ni jar ta wajen sa azu wai wadan su mala aka samu galon guda ana ya fi bold wasu ne suka bi ta kuwa ruwan nan ba wai ana hauna wani wallahi wani da ya ba mu kissa ta wani su ruwa mala wai ruwa ruwan ya fi bold kuma duniya duka wai abin da sa karshen duniya nan kan ruwa ma za zo ana fara yau kana ga yahuda da yan falsa duka mana abin ke da kan ruwa ake litra a occupy waje ruwa ina Allah da yana ce wa Allah min al-ma kull shay hayy mun shanya rayuwa yana cikin ruwa yasa da suka gaji suka roka annin Musa da Allah istaska manzo Allah annin Musa da Allah roka ubangijin ka ya ba mu ruwa mun kishi ruwa ya kashe mu Allah ya so gada wayin Musa ya ce Musa gashi na yi musu kaza ne daga daga sanne zuwa kon dusi kawai Allah ya ba su wannan ruwa kada alima kullu unasa mashara ko ya gan waje da zai diba ruwan shesha wala tasaw kar ku kete hadd kar ku kafirinci wala tasaw kar ku kasance wanda za su zama suna ba ta kan manga sana suna zubi kan manka sa tun da nayi gonga da kai da kuma da kubi mu mai kumurna kar ku kasance masu sabawa a kauli ba nan sake إذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بكلها وكسائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير وخير اهبت مصر فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباعوا ببدب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض أروى يوك هذا موكا تشي بني سنة باسو بار كافرين جنس أروى يوك دي سنة تشيكين قدوا الله ياتي دي أمسو بيوان دي أمسو مؤمن دي أمسو أمسو على غير دي وحيكي يا بني ترى كنا أولا إذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد كأنكو لنقم الله لكم قوة دعاية هنا تنا من وجه من وصلوا وإيا كل من دا سكيشين من وصلوا سنا شموا ننزوما زوما الجنة من النواتو وينا كمان داريشي مفسر يجينا كمان زوما عليم amma da su wanda yawancin dadi da suka dibo shan su su mix da ruwa abin da suke sha kenan akwai wai dadin shi yafi abin da ke cikin wannan kasa duka bayan Allah ya musu wanga bewa duka sun kare bayan sun ci sun koshi su ci alhamdulillah su bauta ta Allah suka zo wajen Musa yanzu dai mun fada da abinci ga ku tutura abinci da kiru special mu yanzu mun fada da abinci bani Isra'ila duka ce wa iskurtun yan lan nasbira ala ta ba za mu hankura da abinci biyu kawo ba za mu yi hankuri da manna da salwa ba salwan nan wayan salwa wai sunsu ne Allah nama ne wai su ma ne mazu fitar da daga yana nama sunsu ne aljanna ake soyawa so kon su ce ba da wala zo amma saboda kafirincin su da kai da har da saba wa gurna annabi suka kun zo da annabi Musa annabi yanzu dai ya fado
abinci sama na ba musu abinci sama yin ne abinci sama kun haka mun ce maka ma mun da kai shuru mana ana zuwa ana maka suke kana abin ka mai nan ne sura da ta'ami wa ba mu yi mun kurda abinci gudan da kake ba mu kullun nan shi zuban da naman su so mun ba mu yi mun ga jin wannan abincin yace ne sai suka ce fa mu kullana karoko bangijin nan naka karoko bangijin nan naka yukhrijun lana mimma tunbit al-ardh aso kun ji da abincin kasa muke so to we don't need from sky bamu ne mai bamu ne da abincin sama mu fed up da abincin sama nan jama'a Allah yana so wallahi wa inna in shakartum la azidannakum wallahi inda sun gode ma Allah da ladabi kuma ko suka ruku da annabi suka ga annabi Musa Allah yake wallahi ko da suke godiya ne wallahi ka roke na so na karam na karam na gashi nan tuban nan da ayar mu ga yace wa sanazidul muslimin inda yace wa sanazidul muslimin yace Allah yace kai da kai tuba yana da tuban ka na gaskiya ne wallahi muna so mu karama ka alkhairi mu juya da laifuka ga zulubin ka mu mai da hasanat Allah yake nan da kuma na gaskiya sun gode ma Allah wallahi ana na so ya kara musu abinci a janna amma suna sunan na kafirci na mutane suka ce we jamsa suna da wadin suke ce we a dinga kun dan ka ko jamsa wa kun dan ka ba san masu godiya ba sai ko so da karambani ba da tambaya wato ko be suna so su wayar da annabi Musa kiran ma da za su ke ba za su ce ya nabi Allah ba in za ka zo sai sa wani so ai manzo Allah ya zo nan ne manzo Allah ya gode in za ka kira manzo Allah suka ce ya Musa suka wa idh qultu ya Musa na ku ce mai nabi Allah mana da respect ya Musa ya ke Musa lan nasbar ba za mu hankuri ba mun gaje da abincin saman kanna faruhu lan nasbar ala ta'am wahid ba za mu hankura ba za mu hankura da abinci guda da kake ba mu kullu ba faruhu lana rabbak ka roke ubangijinka ko ko ka tambaye ubangijinka ka fadi yadda kake so yadda ma ne zaka ba roka ubangiji nan naka yukhrijalana mimma tunbitul ard muna so yanzu ne dawo sannan yace min bakiliha wannan ga kuka sunan kana ga sunan ka abincin kasa kenan min bakiliha wa kisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha mutane malu sun ce kaman wannan ne sauran mun zamani wa shine fum da basal fum wa wannan suka sauran mun shine adas wa basal adas nan shine linzi wa basal shine albasa amma sauran duka larbawan wai akwai abinci a ruwa kada amma bai yawa ko ba wasu suka ce su gogon da su abinka duka su ga yanzu ina da biyan sabu amma biyun da ya tsora ma duka da suka yi tafsir suka ce ne biyun da ya tsora zamanin mu sosai shi ne adas wa basar amma san ka ne kira mun ga abincin kasa kawai sawawa wake ne sawawa gorke ne salad ne abincin kasa ne annabi Musa ne muke so ba mu so na sama na roƙon su da ya ce annabi Musa ya roƙo gaya ma Allah ka gaya mai kenan ba wai roƙon shi ba ka roƙo gaya mai yanzu muna so na kasa na karambani kawala shi Musa ya ce Musa ke magana yanzu Allah na magana da kan lisan Musa atastabdiluna billazi huwa adna billazi huwa khair kun juya abin da ya zama babba da abin da ya zama raha abin da bai kyau da abin da bai da kyau abincin sama na kun sai ba ta mika cikin manan shi kenan baka sai abin da ke da sadar abin da bai da sadar barakallahu fiikum